kai ya zaka damu mu da kuka Saniya da shi kima ya mutu gumin kuka ba sai wannan nace Saniya ba barbare kenan ko ba ka Saniya da shi ba barbare kenan Saniya da shi kima ya mutu ba sai kuka ba to naji wai sai dan wanshi dan ya mutu ka zo ka dade naji in hilani ya ce Saniya da ciki ya mutu bai kuka ba ina ga wanda ta ce mage ya mutu za su je su yi jana'izan shi ba barbara gatanan ku kalle ta gatanan wani fulani jana'iza dai da karfe biyu wai karfe biyu za a yi jana'iza kina ji wani fulani aka yi ruwa sai ɗakin shi ya jike duka ɗakin shi ya cika da ruwa kin gane ko da karin ruwan nan sai ta cika galon da ruwa ya ce ya zuba masallaci wai zai rama an ce masallaci ɗakin Allah ne Allah ya jike mai ɗaki wannan ba barbare ne kai da gaggazan ba barbare ne wannan ina ba barbaren da yake ba da sallah sai an kai bakon Balarabe da an kai bakon Balarabe lokacin sallan magharib ta yi don inda azafar ne ko la'asa kaga a sirrance za a yi to shi wannan magharib ne dole a yi shi a bayyane yanzu an zo an yi alwala Balarabe ya zo ya yi alwala ya tsaya bare-bare ya confuse ya rasa wace irin karatu ne zai yi gaba daya sai ya ce Balarabe bismillah Balarabe ce a shi ba ko ne kawai shi dai ya bada sallah shikenan barbare ya shiga ya bada sallah ya yi fatiyarsa daidai gaba daya dauko wadduha wadduha wallayli iza saja inna haza lafi sufil ula aka ce subhanallah ya ce subhanallah ha aka ce ya ce ha ha shi ina ga wa zai ce a ha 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 wato ya rigice yana ga da ya yi mistake Balarabe zai cire wuyan shi ka gani inda ba fullatani ne da daidai zai tafi gaskiya ne mana a ku da kanku ma kun yi aka ce subhanallah wai subhanallah ha ha aka ce ya ce ha ha gaba daya sai ya juye ce to fulani an kawo mai drink an kawo mai drink wai zai sha da green da abin da an kawo green da fanta da coke sai ya ce wannan green din nan bai nuna ba ya ce shi kirin dan bai so shi bai nuna ba gaskiya ne baki yake so sannan ya ce bakin nan kuma ya kone bakin nan ya kone dan shi fantan nan zai samu ya sha to fantan shi ya nuna gaskiya ne mana kauyacin ku ya cika yawa gaskiya ne kawai daidai ba gaskiya ba ne shi ne ba dafa da kyau bai nuna ba daidai ba